To jama'a kada dai ku manta, ku danna mana subscribing sai ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So suke su ga mun tsaya cak. Sun ki Allah ya nufa. Gashi muna daga baba kiyama mun san me muka yi muku ba. Alicity sai a sani. Ina yi gaza sun yi jabi. Fanti na hada da makafi. Wasu da can garin makarfi mun zo ƙasa. Gani ga Hawa mai kyau ta ɗora na a lufta. Kai Hawa ya na haka na shiga uku don Allah kan buɗe mutum ga za mu iya rasuwa a cikin nan gurin ya haƙuri. Gaskiya wannan ai mugunta ce Hawa mai ne mace haka za ki kawo ni nan. Ifan da Allah kar ku ji ni yau din nan shiru ku ji ba ku ji ni ba kwajin motsi na ko wani abu. Wallahi wani dan ibtila'i ne ya faɗo min shi yasa aka ji ni shiru yau din nan. Abin da ya sa na fito nake wannan magana. Akwai wanda idan ba su ji ni ba yau ba sa jin daɗi za su ga kamar wani abu ne ba komai ba ne kwantar da hankalinku. Wallahi tallahi wasu ne suka gayyace ni ɗazu da safe wajejen karfe 9 muka je karfe 10 gidan shine sai suka ce da ni wai za su ƙure wa kaina gudu za su ƙure min komai wannan rashin jin da waye da figigitar da nake yi wai sai suka sa magani a cikin abincin shine na sha tun da na ci abincin da suka zuba maganin nake ta bacci an rasa kaina yanzu ina samu na gama baccin zan kai su ƙara police station ai suna sane suna haɗa wai su gaya zan yi shi yasa suka zuba a ciki nake ta bacci yanzu ma da ƙyar na buɗe ido na dan in samu magana na aka samun sukari a cikin ruwa aka samun sukari na sha aka samun abubuwa na sha shine na ce a kunna mun waya ta zan wa fantsi na magana kun ji normal ne fa ba na ba tsare ne god no ga shamos Allah ba zai bari mu ji kunya ba ku dami ina nan ras nake in Allah da by the grace of God zuwa gobe komai zai nome da safe ku kwanta ku yi bacci kunji.